yanzu yaya me yana ka na zuwa gidan su Nadiya? Ban ga dalilin ka na zuwa gidan su. In ma da wani abin ne ai sai ka zo ka same ni. Saboda kina gaba da ni ko? Dole sai na zo na gaya miki in baki yarda ba na fasa. Ni ba haka nake nufi ba. Ina cikin damuwa ka fahimce ni. Dan Allah yaya ka aure Anisa. Domin na san da zaran Umar ya dawo za ta ci gaba da damuna da masifa ni kuma ita kadai ce fargaba na. Da zuciyar Anisa tana tare da ni. Da tuni na dade da mallakanta a matsayin matata. Ai duk wani namijin kwarai. Babu wata hanya da ba zai iya bi ba domin ya ga ya janyo hankalin wacce yake so. Kai me yasa ba za ka bi wannan hanyar ba domin ka raba ta da jin kamshin gidana. Zuciyar Anisa mai tauri ce Amira. Salo da sarrafa kalamai ba zai taba sawa su lausasar da ita ba. Ai idan ka sake ganin kafarta a cikin gidana. Wallahi ko ni ko ita ne. Duk wacce ta samu galaba ta kashe yar uwarta. Kuskuren da kika tafka Amira shi yasa zinuban suke tabon ku. Kuma ki sani Anisa ba za ta taba barin ku ku sha iska ba. Kada ki taba ni. Kin yi mamaki ko? Ba mamaki ne ba. Abin ne ya shammace ni. Haka namiji yake. Amma kina mai har kika bar shi ya ƙara aure. Kalanta wa soyayyar ke. Ya ƙaryata wannan soyayyar. Ba soyayya ba ce. Rashin sanin kishin kai ne da kuma hauka. Ko kin san me yasa nake jin daɗi idan na kalli Umar? Idan na tuna cewa ni kaɗai ce zaɓinsa kuma daga ni baya son ya ƙara aure ko da wasa. Ƙarya kike. Domin tunda har ya iya karɓar matan wucin gadi, na tabbata zai karɓi matar dindindin. Sannan kuma ita matar ƙaddara guba ce, matar zaɓin rai ita ce matar so, don haka ki shirya. Wahala ce bata ishe ki ba. Na karɓa, amma ki sani za ta yanke da zarar na shigo gidana. Ya kamata ki farka. Zan farka, amma a gidan mijina. To, aunty, sai na dawo a matsayin abokiyar zaman ki.